anan ne fa ya bushe da dariyar mugunta ya ce inda na so take a nan wajen zan iya fille miki kai, sai dai kuma ba hakan nake bukata ba, domin ko ba mamaki ke min amfani nan gaba ko dan wajen gano inda littafin sirri na yake. Saboda haka zan kai ki kurkuku na ajiye ki. Duk ranar da kika tuno inda mahaifinki ya boye littafi na, to a wannan rana ne zan sake ki. Kuma na cika alƙawarin da na ɗaukar miki na kyautar dukiya mai yawa sannan ki tafi ki bar min ƙasata. Yana gama faɗin haka sai tafa hannunsa sau biyu. Nan take wasu dakarun su 40 na musamman masu matukar girma da kwarjini suka shigo cikin tirakar ɗauke da sarƙoƙi suka ɗaure hannayen Ilela da kuma kafafuwanta suka fice da ita. A cikin wannan dare aka kai Ilela cikin kurkukun mata na birnin Misra. Shi dai wannan kurkuku an gina shi ne a tsakiyar wani daji da ake kira Lamras. Kuma a cikin ƙarƙashin ƙasa aka gina shi. Kafin mutum ya isa ƙofar farko ta shiga, sai ya taka mata takalu guda 1300. Duk abin da za a yi amfani da shi a cikin wannan kurkuku, ana tare na kwana 30 ne cif, kuma an banda sadauki ga daras da amintattun dakarun tsaro guda 40, babu wanda yake da ikon shige da fice a cikin kurkukun face da izinin sarki Marhat. Fursunonin da ke cikin wannan kurkuku guda 6,300, dakarun mata masu tsaron su guda 3,000 ne, sai kuma dakaru maza guda 2,000. Ba a ganin rana a cikin wannan kurkuku sakamakon yana karkashin ƙasa, amma ko allura ce ta fada a ƙasa sai an ganta saboda irin manyan fitilun da ke cikinsa masu matukar haske. Abincin da ake baiwa fursunonin wannan kurkuku mai daraja ne da kuma inganci, kuma ba a yanke wa fursuna hukuncin ɗaurin rai da rai. Mafi yawan fursunonin da ake kawowa suna da amfani ga sarki Marhat, don haka ba so ake a kashe su ba. An kawo su ne domin a yi musu hukuncin wani laifi da suka aikata, wasu kuma an kawo su ne domin ana so a matse su faɗi wani sirri da ake son sani, ko kuma ana so a yi amfani da su wajen cimma wata manufa ko kuma nasarar yaƙi. Fursunonin suna samun komai na jin daɗin duniya a cikin wannan kurkuku, sannan kuma ba a bari su cutar da junansu. Da zarar an ga sun fara yunkurin rikici ko fada sai a yi sauri a raba su. Idan ma a ɗaki guda suke aka raba musu makwanci, domin kada wata ta shammaci abokiyar faɗanta ta cutar da ita. Duk wannan baya hanawa a hukunta waɗannan fursunoni idan suka karya dokar wannan gida. Idan fursuna ta yi wa uwarta babban rauni za a sa ta a cikin matsatsen ɗaki wanda ko kwanciya ba za ta iya a cikinsa ba. Sannan ba shiga ba fita har na tsawon kwanaki 30. Kuma duk larurar da ta kama ta sai dai ta yi ta a cikin wannan ɗaki. Sannan kullum sau ɗaya kacal za a bata abinci da ruwa. Wannan dalili ne yasa fursunonin suke matukar kiyayewa wajen yin mugun fada saboda sun san irin azabar da za a yi musu. Idan ko fursuna ta kashe yar uwarta fursuna ko da bisa tsautsayi ne, to fa sai ta shafe wata 3 cif a cikin wannan kuntataccen ɗaki. Sannan kafin a fito da ita a kai ta wani ɗaki daban da ake kira ihun kabanza. Shi dai wannan ɗaki na ihun kabanza ya kasance keji ne na karafa masu kaurin gaske. Babu batun wanka ko wanki, kawai a wannan waje za ki kawar da bukatar ki. Abin takaicin ma shine sai ka iske sama da mata 40 a cikin wannan ɗaki na ihun kabanza. Kuma in dai aka sa fursuna a cikin sa, sai ta shafe wata 3 cir a ciki. Sannan za a fito da ita a yanka mata sabon aikin wahala na tsawon watanni 3 kullum ba fashi. A ranar da aka kawo jaruma Ilela cikin wannan kurkuku, wanda ake yi wa lakabi da mugun gida, Ilela tana ɗaure cikin sarkoki hannu da gaba, sai ta ga an shige